إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وإياك يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة من ساكي سادوا والمسلاتي بتارك البركة مسلاتي كل غاب كده cikin garin Bauchi a wannan yammacin ranar Litinin yau muna uku ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443 wanda kuma yake daidai da uku ga watan uku miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul Hajj da za mu tashi akan aya ta 4 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin shiga akwai wanda ya rubutu tambaya guda biyu na gane ita yau gane da ba. Yana tambaya a kan cewa ma'aikata ne suka tara kuɗi gwargwadon abin da mutum ya ce a cira da albashinsa suka kafa asusun cooperative na kasuwanci. Sai kuma suka amince wanda zai karɓi rajin kuɗi don kasuwanci zai ƙara kaso 12 na kuɗin don zo biya don wata 18. ƙarshen shekara sai su raba ribar da aka samu da kasuwanci da tsakanin mambobi. Abinda na fahimta daga wannan tambayar shi ne wannan asusu da kowa yake ba da tashi gudunmawa a ciki wajen harkar kudadensa yakan ba mambobinsa bashi. Idan mutum ya karɓi bashi da niyyar kasuwanci zai ƙara masa kaso 15 yayin da ya zo biya. Wani ayi mace karara ba ta buƙatar wani dogon bayani da aka karance ta. Duk wani bashi da za ka bayar kuma an zo biyar ka ƙara kan wani abu ko bai ƙanƙantarsa sunan wani abu da ba. Wasu suna zaton cewa idan kasuwanci mutum zai yi babu laifi in ya zo biya ya ɗan ƙara wani abu da wai shi ba ya ci riba. Wannan riba ce matuƙar dai abin da ya karɓa a wurin ka sunansa ba shi ba wai kuɗi da kuka haɗa da kai da shi ba don kuɗi kasuwanci ku raba ribar a tsakanin wanda ita ce ce mudaraba da tana da ƙa'idodinta tana da sharuɗanta da hukunce-hukuncenta. Amma idan bashi mutum ya karɓa ya juya kuɗi ko nawa ya samu a riba to zai dawo da abin da ya karɓa bashi zai dawo da kuɗin kadai. Wannan shi ne abin da ke hukunci na musulunci. Kuma ko mun kankanta riba wasu suna tsammanin cewa kudin riba idan kaɗan ne kamar babu matsala za a iya ɗan kawo da kai idan kaɗan ne sai a ce za a bashi amma yan ribar kaɗan ci 5% ci kawai. Allah ce wa ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Saboda ka duk wani abu na riba ko yayin ko mun kankanta sa Allah ya kuce shi ko bashi saboda ka alheri yana cikin barinsa. Haka wannan abin da za a karba daga wurin wannan ribaci wannan 5% sannan magana a raba riba ba san mai da riba da raba riba idan har bashi aka bashi to shi ya kamata a bashi da dukiyar sai sarrafa ta in ya ci riba ko da wani ina shi ne in an samu tasgaro ma shi da asara. Wannan kudin da ya karba bashi ko ya ci riba ko bai ci ba zai dawo da shi matuƙar bai ba masu aiki ne suka yafe da su ba. Wannan shi ne hukuncin bashi. Ita kuma mudaraba ita ce wanda za a haɗa wani da wani su haɗa kuɗi da kuɗi ko kuma kuɗi da kwarewa ta kasuwanci su juya wata dukiya a tsakaninsu su raba ribar gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. In an samu riba mai yawa kowa ya samu mai yawa, an samu kaɗan kowa ya samu kaɗan, in an yi asara ta shafi kowa wadda ke ce
matukar kai rashin lafiyar da zai hana shi an yarda ba sai sha sai ya samu sauki sai ya rama man kana min maridan aw ala safar fa'idatu min ayyamin ukhra ce wanda daga cikin ku yake mara lafiya ko yana halin tafiya ya sha azumi ya biya wasu bayan saboda idan har kana fama da ciwon ciki idan har ba abin ya riga ya zama cuta ce da fitar da tsammanin warakar ta ba kiran za ka sha azumi Allah ya baka sauki sai ka rama da kuma wata cuta ce wacce an yi ta gagara magancewa har ma an kai ka fitar da tsammani kiran sai ka ciyar in kana da halin da ciyar kowace rana sai ka ciyar da miskini daya da shiga ƙarƙashin mu'alar da ne da ke da hukumu ya tsufa musu idan ba ka da abin da za ka ce shi kenan azumin ya ba da karkacewa wata ba da wata ba musu ba amma idan har rashin lafiya ce da ake neman magani da ake ba ka shan magani wasu mai sa ba ka shan magani da nemi magani idan ka warke sai ka rama wani shi ne hukuncin mara lafiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. نعم هذا متاشر الآية ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya da sha'anin Allah بغير علم بعد علم ويتبع كل شيطان مريد ويجب قوة الشيطان من زور الكيل كتب عليه أن أقدر وشيوى الشيطان أنه شيوى شي من تولاه ودير بش فأنه يضله للي شي زي ما تبش ويهديه إلى عذاب السعير إجاش وعذاب مترسل Allah subhanahu wataala bayan ya umarci gargadi da jan hankali da mutane gaba da cewa su tsoron ubangiji su kiyaye dokokinsa ya tsoratar da su ranar alkiyama wacce take nan tafi babu makawa kuma take tattare da ababen tsoro mai tsanani da zai girgiza mutane zai razana kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya tsoranta mana yadda abin zai kasance idan zalzala ta sa'a ta shekara يوم ترونها تذهب كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. bayan ana yayi wannan gargaɗi to amma duk da haka akwai waɗanda suke jayayya a kan wannan. Allah subhanahu wataala ya faɗi sunan mutane guda hudu da bayanin su zai zo a nan gaba a cikin wannan sura. So na farko da na biyu kafirai waɗanda suka mutum cewa Allah suka kafin cewa ayoyinsa suka kafin cewa kare ta kasa wanda Allah ya ambata a wannan ayar da kuma ayar ta takwas za ta kula gaba wa min an-nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid da kuma fadarsa wa min an-nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wa la hudan wa la kitabin munir. sai kuma kaso na uku wanda su ne munafikai min الناس من يعبد الله على حرف وإذا أصابه خير اطمأن به وإذا أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. سيكسونه رسولكم إليه إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. وبقي سبحانه وتعالى يبيان قوة الكسور يقول يبدي يسأل يبدي يوسع على كسر وبنجي كسور فرقه شيء إذا الله يكفنا كافرين ولكن جاية كما شاء الله. ومن الناس من يجادل في الله لكن متابع أقول لك جاية كما
mujadalatu fillahi jayayya da sha'anin ubangiji subhanahu wata'ala ya kunshi jayayya akan samuwarsa, wanda wannan ba shi ne lokacin da ayat ta sauka yake faruwa ba. Domin Qurayshawa duka sun yarda cewa, wato kafirai da a lokaci duka sun yarda cewa akwai Allah subhanahu wata'ala sababbe ne, wanda shi ne ma ya halicci sama da ƙasa, ya halicci abin da ke cikinsu, ya yi komai da komai. Amma suna jayayya ne akan kaɗaita shi da bauta, suna jayayya akan cewa Allah subhanahu wata'ala bai cancanci a bauta masa shi kaɗai ba, dole ne sai an haɗa shi da wasu. Suna jayayya akan manzancin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba su yarda Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wani manzo ba, ballantana su yarda su yi imani da shi. Suna jayayya akan alqur'ani da Allah ya saukar da annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba su yarda cewa alqur'ani maganar Allah ce ba, ba su yarda cewa dokokinsa ne ba. Sannan kuma suna jayayya game da tashin alkiyama, ba su yarda cewa akwai tashi bayan mutuwa. To haka duk wanda ya shiga karkashin jayayya fillahi game da sha'anin Allah, jayayya fi zatillahi ko fi ayatillahi ko fi rusulillahi ko kutubillah, jayayya akan zatin ubangiji, kada ya tashi da bauta wa hadaniyarsa, kada ya tashi da sifofinsa da ayyukansa, suna jayayya akan wannan. Suna jayayya akan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa da shi na musulunci, ba su yarda, ba su gamsu da cewa shi ne addini kadai tilo da za a je wa Allah subhanahu wata'ala da shi ba, ba su yarda da wannan ba. Ba ma jayayya suke yi ba tare da hujja ba, jayayya suke yi da molanka, da ghairi ilmi, ba tare da wani ilmi ba. Abinda ake nufi da jayayya shi ne munaza, shi ne jahilja, yayin da wani yake cewa yake faɗa, kai ba ka faɗa, kuma kowanne cikin ku yana ƙoƙarin ya yi rinjaye a kan ɗan'uwansa, kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya kawo hujjar da ta taushe ɗan'uwansa, ta ɗan'uwansa, wanda shi ake cewa jayayya. So a waɗannan suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da yanzu yake karanta musu kullum, yake gaya musu na kaɗaitakar Allah, yake gaya musu da cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Za ka suke ja da shi a kan wannan. To amma da me suke ja da shi? Suna ja da shi ne da wani ilimi. Akwai wani abu na ilimi da suka dogara da shi. Wala hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha ولو شاء لهداكم أجمعين. التي هل عندكم من علم كغير مستشكنا لون إلمي أقول ون إلمي نقول وكذا شيء صحيح ونقال ولا أبني أثارة من علم ولا أبني كغالا كسام نقول بشيء إلمي ولا كأنما ولا سكغباتا ولا تتمنى أن لا يسوكر ولا أكن هكذا كي كفى والنبي صلى الله عليه وسلم حجة game da abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, game da cewa addini da kuke kai gaskiya ne a duk babu wannan, suna yi ne da zai ba tare da ilimi ba. Jayayya ce kawai suke yi saboda mummunar aƙidar da suke tattare da ita, saboda mummunan tunani. Jayayya ce suke yi domin su ga sun dakushe gaskiya, sun bice hasken gaskiya, sun yaya ta barna, saboda suke inkarin kaɗaitakar Allah, kuma suke inkarin tashin matattu bayan mutuwa, suke karyata abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da shi, suke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi tatsuniyoyi ne. Wa yara kullu ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Allah ce wa yara kullu ayatin la yu'minu biha, kowace irin aya suka gani kuma ba za su yi imani da ita ba, kowace irin hujja ka zo musu da ita, mu'jiza ce suka gani tattare da kai, ko ba a'a bayani ne na alkur'ani mai kama hankali da da zuciya suka saurara, ba za su yi imani ba. Hatta idan jawo har ma idan suka zo maka yujadilunaka sai su rika jayayya da kai, yana suna cewa ya kuma da zai da kawo kafirai suna cewa in haza ila sami da kawai, wanda
ake faɗa da sunyoyin mutanen farko ne saboda haka suna jayayya game da Allah sun manta da ƙarfin ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarfin kudurarsa wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal jayayya suke da Allah subhanahu wata'ala a halin ubangiji shadidul mihal da tsananin ƙarfi ne suna jayayya akwai mamaki cikin jayayya da suke domin kan yi jayayya idan kana da hujja amma babu kai ba ka da hujja kuma ka rika jayayya kuma wannan jayayya ta sa ka kauce wa gaskiya a barta wanda abin mamaki Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun ba ka ga waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah ba ta yaya ake karkatar da su wato akwai abin mamaki cikin wannan yana nuna cewa jayayya ba bisa ilimi ba tun ya rika jayayya kawai da konanka jayayya tsantsan ra'ayi tsantsan wurinsa ba tare da ya tafi wata hujja rubutacciya karantacciya ba wannan abu ne abin suka a mutane ba ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai ba ɗabi'a ce ta mutanen da suka kauce wa hanyar Allah Allah ce wa jalibu bil batil yudhiru bihi al-haq suka rika jayayya da ƙarya wajen su ga sun rushe gaskiya ko sun fice gaskiya da shi saboda ba jayayya ce da ta dace ba jayayya ce ta mutanen da suka bace ta bayyana cewa ma zama kawun illa uku jazala ba san da mutane za su bace ba ce sun zama mutane ne masu tsananin jayayya Allah subhanahu wa ta'ala yana sifanta Qurayshawa da cewa ma za mu daga illa jadala bal hum qawmun khasimun qawmun khasimun su ne mutane ne masu tsananin jayayya masu husuma na cewa min an-nas man yu'jibu qawluhu fi al-hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab daga cikin mutane akwai wanda magana sa take ba da sha'awa ya iya sarrafa zance ya iya sarrafa harshe yana yi za ka ji daɗin maganganun da yake faɗa wa huwa aladul hisab wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi amma yana rantsewa Allah game da abin da yake cikin zuciyarsa cewa shi magana da yake yi har zuci da gaske yake a ranar ƙarya yake wa huwa aladul hisab shi ke tsananin jayayya ne da husuma saboda ka ɗabi'ar jayayya ba ɗabi'ar ce ɗabi'ar jayayya ba bisa hujja ba bisa dalili ba ba ɗabi'a ce mai kyau ba ɗabi'a ce ta waɗanda suka kauce wa hanyar Allah ɗabi'a ce ta kafirai to ko musamman ma mutumin da jayayya za ta sa shi ma ya fannare wa gaskiya yana ji yana jayayya za ta sa shi ya rika faɗar miyagun maganganu a kan abokin jayayyarsa saboda kawai da ya yi nasara ta kowane hali irin abin da bahaushe ke jawai ta babban kunya da ita da hauka saboda ka zai yi masa hauka shi ne bukatar su cewa shi ne ya yi galaba ya yi nasara wadda ba jayayya ce ta mutanen kirki jayayya babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukaka da neman isa jayayyar da babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukakar da ba za su kai gare ta ba abada Allah ta yi da zai lalata fi ayatin lahi bi ghairi sultanin atahu in fi sudurihim illa kibarun lahum bibalihim Allah ta wadanda suke jayayya cikin ayoyin Allah ghairi sultanin atahu ba tare da wata hujja da ta zo musu ba tare da wata hujja ba sultan shi ne hujja ba tare da wata karfin hujja da ta zo musu ba Allah ta yi fi sudurihim illa kibarun ba komai da cikin zuciyarsu ba sai neman girma sai neman ɗaukaka ba wa bubalin yi kuma ba za su kai gani shi wannan ɗaukakar da suke so su samu ba za su tabbata ba ba za su sami ta ba haka duk wanda zai yi magana a kan addinin Allah ba da hujja ba ba da littafin Allah ba da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba to ba mu shakka wannan yana magana ne ba da ilimi ba wanda ya shiga cikin ومن الناس من يجادل في الله بغير علم haka duk sanda za ka yi hudu za ka yi jayayya in har ta kama ka yi to ka yi jayayya da mana ka yi jayayya idan ka san ka tafi hujja ka yi jayayya wanda ita ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ita jayayya mai kyau da dirhum billati hi ahsan la ta'udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan ادعو إلى سبيل ربك
kyakkyawan wa'azi wajadilhum billati hiya ahsan kai jayayya da su da hanyar da take mafi kyau ba ma al-hasana ba bil maw'izati al-hasana ba taqul jayayya ana saqaita billati hiya ahsan la tujadilu ahli al-kitab illa billati hiya ahsan kada ku yi jayayya da ahli al-kitab sai da hanyar da take mafi saboda hanyar da take mafi kyau ta jayayya ce hanyar da kake yin ta da hujja da dalili kana da hujja da karfa wanda za ka sa abokin jayayyar kai sallama ko kana da gaskiya idan ka san ba ka da hujja da za ka kara gaskiya ko ba daidai ba ne ko da kana da gaskiya akwai gaskiyar da ka tabbata gaskiya ce ka sha duk hujjojinta amma kai ba za ka iya kawo wani ba ko ba za ka iya kawo ta da gamsar ba to ba daidai da shi da yayya domin za ka yi ta ne ba tare da hujja ba ko da akwai gaskiya ne amma za ka yi ta ne da gaire ba da ilimi ba wani ba ya dace ba ya dace ko kuma kana da hujja amma ka tashi yin ta sai ka yi ta kana furta wasu lafuzza wasu kalmomi masu nauyi masu girma na cin zarafi na cin wasu wadda ko da gaskiya ba a yi tafi irin wani jayayya ko da kana da gaskiya kuma wanda kake jayayya da shi ya kai matuƙa da tabi'a ya kai matuƙa da kauce hanyar Allah da fusa ta Allah in kana jayayya da shi ko kai jayayya da shi billati ya ahsan da hanya mafi kyau ka gaya masa magana mai kyau Allah ce wa annabi Musa kuna da qawlan layyinan gaya wa fir'auna magana mai taushi fir'auna nan shine mai cewa ana rabbukumul a'la shine mai cewa ma'alimtu lakum min ilahin ghayri shine mai umarni a yanka yara maza a wulakantar da yaya mata a sa su bauta da ita amma duk da wannan Allah ce ku kula da qawlan layyinan ku gaya masa magana mai taushi haka ake son za ka tattauna da abokin jayayyar ka abin da kuma ka gaya masa magana قل من يرزقكم من السماوات والارض قل الله وانا او اياكم لعلى هدى او في ضلال مبين قل لا تسالون عما اجرمنا ولا نسال عما تعملون وduba ga yadda ubangiji subhanahu wa ta'ala yake magana da masu cewa akwai wani abu bauta tare da shi masu cewa akwai abu bauta tare da shi mushrikai Allah ce ka ce da su man yarzuqukum min as-samawati wal ardh wane ne yake saukar muku da arziki daga sammai da ƙasa babu wanda zai ja da cewa Allah za ku ce Allah wannan tambaya ce da dole su risina su ce Allah domin sun san ruwan da ke sauka daga sama ba su suke saukar da shi ba sun san tsirran da suke fita daga ƙasa da ruwan da yake guguwa daga ƙasa da dukkan wani abinci da nau'in arzikin da yake samuwa da ƙasa masu suka rasa shi don haka dole su sallama shi wa Allah kaga ya gaba wajen sai Allah ce wa inna aw yaqula al-hudan aw fi dhalal ko dai mu wani yana kan shiriya ko yana kan bata wani kaga bai ce da su mu shi ne mu bane ko bata sai aka kawo wanda sigar cewa ɗayan mu shiryayye ne ɗaya mutunci wa inna aw iyyakum la al-hudan aw fi dhalal sai ce ka ce da su la tusaluna amma ajrana ba za a tambaye ku ba game da wato aika da ɗaya da muka tafka wala tusaluna amma ta'malun ba kuma za a tambaye ku ba game da abin da kuke yarda duk wannan magana ta bangaren sa sai ce abin da muka tafka da laifi amma su a ce amma ta'malun abin da kuke aikata ba ce abin da kuke tafkawa da laifi ba saboda kada ka tunzura shi yana ganin ba laifi ne to ni da kake cewa laifi ne ba za a tambaye ka game da laifi ne ba kai kuma aikin da kake ba za a tambaye ka game shi saboda haka wanda ita ce ta shi ne aljidabi da take asa ka yi jayayya
ta hanyar da take mafi kyau. Shi ya sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tsara waɗannan matakai da isar da sako, mataki na hikima, mataki na mau'iza hasana, mataki na jidal sai ce billati hiya hasana. Ud'u ila rabbika bil hikmati. Hikima shine abin da ya zo daga Allah da manzansa. Karanta wa mutane ayoyin nan, karanta wa mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hikima ce. Wanda ba ta buƙatar wata kusurima, ba ta buƙatar wata gyaran fuska. Ayoyin Allah yadda suke karanta su a haka, dauke suke da hikimomi a cikinsu, dauke suke da kyakkyawar magana mai daɗi. Allah da zala ahsana hadith, magana Allah ta kowace kyau. Amma al-maw'izatul hasana, wa'azi da zaki da shan hankali wajen ba da misali, wajen kira ko kai da wa'azi mai kyau, kalmomi masu daɗi. Da aka zo maganar jayayya sai ce billati hiya ahsan. Saboda mutumin da ke jayayya shi ba sauraro ka yi ba, kana faɗa da yana faɗa, kuma yana ƙoƙarin ya rinjaye ka ta hanyar kawo kuɗi da tuta ka tashi kance da shi magana da shi, sai Allah ce wa jadilu billati hiya ahsan. Ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi أهل الكتاب يهود النصارى التي كانوا بجاهل إلا بالتي هي أحسن. وإذا يزنتوا أن سكانا كالولد كن جهنم لله تأكيد العبادة وكذلك تكيه والدنيا لسورة الأموالك كن جهنم لله أما التي تتولى وكذا سوء تسجل بالتي هي أحسن. إذا ما تتولى وكذا هو وأنه أكد أكيد لا إله إلا الله دال النبي صلى الله عليه وسلم خطيب منظور daga Allah subhanahu wataala kuka haɗa kan Al-Qur'ani shi littafi na ƙarshe, kuka haɗa kan dukkan rukunin musulunci. Wataƙila akwai wasu abubuwa da shi bai gane ba ko kai ba ka gane ba cikin tattaunawa. Kaga nan da ya fi cancanta ba da zanto billati iyasa, zanto kayi jayayya da shi billati iyasa. Saboda mataki na farko ya zanto da ilimi kake yi. Saboda wanda za ka tarkar rikici da wasu waɗanda suke ganin cewa ba daidai suke ba, amma ko ba ne wannan kuskure suke wa kansu, kuskure suke wa addini. Sau tari ta ƙofar su akan iya ƙara shigar da wasu cikin ba, domin ka je ka taryo rikici, ka taryo rigima da jayayya, ba ka da hujja, to za ka iya jawo wa wasu su ƙara dutsawa, su ƙara dandawa cikin bata. Yayin da ka tarko wata rigaturka nan da za ka kai ka ƙasa, to ba kai ma wasu daga cikin magoya bayan sai jikin su ba da sai ba isa a sai su fara suna rewa suna sake rayu suna sake rayu. Ka jawo a cikin mutane, shi yasa ba a yarda da jahiliya. Yasa za ka magabata suna tsawatarwa a kan jahiliya, ko da kana da gaskiya ka ji cewa kai ahli sunna ne tatacci ciki da waje, ciki da bai ka samu wani kasar wannan bid'a kasar wannan bid'a ya kwakwadi shubuhohi ya saboda ka da ya je maka shubuha ne sai ka damarci da ranar ka damarci shi kenan shi kuma sai yi shelar cewa ya yi nasara. Kuma mafiyanka wasu abin da san su zuwa su dai sai ba isa abu sai su da shiga. Shi yasa ba a samu mutum ya muka da jayayya ce a kaga ne ba da cikakken ilimi ke kuka yi tambaya kuka ne masu ilimi tattauna haka yi dace. Ba da saboda wannan musibar ta social media sai ga kowa ma da kowa zai da sai ga mutum ya zauna ya ranka da rubutu shi yana kare wani aiki ya kuma yana kare wani aiki kuma da bayyana wani alhalin kuma maganganun cike da ilimi wani ya yi bidiyo yana kokarin wasu ya bayyana wata gaskiya kuma ƙara ba ta gaskiya ne cewar haku wani ya tare da su wata abin gaskiya wani lokaci wata gudanar magana ko rashin iya magana sai ta rubuta gaskiya sai a kasa ganin ta. shi ne anan Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗar wannan cewa min an-nas man yujadilu billahi bighairi ilm wa yattabi'u kulla shaytanin marid yake kuma kowane
bare da tsaurin kai ba shi da ilimi saboda ka dukkan wasu maganganu na shaidar sai ya rike su a matsayin hujja a matsayin dalili da zai kara kakewa a kan ra'ayinsa kamar yadda za ka gani da dama da suke ɗaukar wani ra'ayi na wasu mutane musamman mutanen yamma kafirai yamma su ɗau ra'ayinsu ba tare da su san zurfin abu ba na farko dai shi wannan ra'ayi ba san kan me aka gina shi ba shi dai sun ji cewa magana ce da waɗancan mutane suke ta maimaitawa ko kuma da labaran su a rubuce-rubucen su a darurrukan su a maganganun su suna ta maimaita magana shi ke sai ta zama masa wani yayi wani birgewa wani gayu saboda shi ma sai ya ɗauko magana shi ma sai ka jera ta maimaita ta da ta maimaita bai san zurfinta ba ga waɗanda suka yi san al'amura yadda suke bin abubuwa ƙirƙe da ƙirƙe sun san a kan me aka gina wannan magana da shi yanzu yake ta maimaita magana ce da an gina ta kan wata mummunar manufa ko da zahirin ta zai nuna kamar wani abu mai kyau ce haƙƙin mata kalmar haƙƙin mata kalma ce a zahirin ta ne ta cewa ce ya kamata a mata haƙƙinta ya kamata a kula da haƙƙinta da bai da cewa rifkan bil kawai tausaya ma waɗannan mata masu gaba da bala ne duk da sai su bashi ba su da ƙarfi da bai ce tausaya musu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wasiya ga mata usikum bi nisa'i khairan ya wasiya ta alkhairi ga mata saboda ka ji haƙƙin mata yancin mata sai ka kalma ce mai kyau amma ba ka san bai badanta ya yi dosa da yin girbi da yancin mata ba ka tsaya kayi nazari ba ko kuma a'a an faɗa ba yadda ba sannan kuma ka yi ƙoƙarin ma ka haɗa abin da addininka ka yi ƙoƙarin ma ka ce ai wannan abin da kuzo da shi kuma da wani akwai shi a addini ka yi ƙoƙarin kawo abubuwan da suke addinin halakanta shi da wani wanda sun yi hannun riga duk wata kalma da za ka ji ana lulluɓinta ta ana ta lulluɓinta ta a kafofin watsa labarai ne in ka koma kan ji tarihin definition da suke wa sai ka ce abu ya fi da gari yanzu ka zo child abuse cin zarafin yara kalma ce ba wanda zai ce a rai zai ce a zarafin yara musulunci da bai daga ci zarafin mage ba shi da zai jari ci zarafin yara mage wanda a ce wata kullum mage wata ba ta abinci wata suke da wata mutu aka ci za ta mutu da bai hana a yanka dabba ba da wuka ne da bai kai ni bai hana a hau dabba a bai da ita kamar kujera duk wannan hadisai da su sauraka musulunci ya hana ci zarafin ko dabba ce ya zai yi da ci zarafin yaro da kai sauraka kaji kalmar child abuse suka dauka wata kalma ce da addinin da bayan gobe ta amma ka koma kan ɗinki bayanin ne child abuse daga ciki ba akwai yaro in ya ɗan tasa a bashi a rike kada ya sa hana shi a fita da wani yake so kada sa hana shi zuwa inda yake so kada yarin ya koyar ta ce ta zauna gida da ta yawace kada da ya na shekara 17-18 saka kan ka hana ta ta tafi inda take so in ka hana ta abokai wanda take so shiga yadda take so ta tafi sinima ne ta tafi gidan kwallo ne ta tafi kafar ta ta yi abin da take so in ka hana ta wanda yana ƙarƙashin cayan wani yana cikin cewa kafin kai addinin ka wata bani ne bari shi ya yi wannan shi ne abin shi ne cin zarafin yara saboda haka za ka samu wani ya rike wannan ra'ayi yana da yayi a kansa kuma ba kowa yake bai zuwa wadannan shaidan wai ta bai kulle shaidanin bari wadannan shaidanin kawai yake bi kawai ya sa gaba abin da suka faɗa shi ke rubutawa kalmomin kawai yake lalatawa kamar yadda ya ji su daga bakinsa wanda dai ana magana tsaurin ra'ayi addini a wurin wasu ko sallah da kake zuwa da yau akai to kana tsaurin ra'ayi ya taɓa addini haka shi duk sallah sai an daga wasu ya ballantana a ce kana fita sallah asuba tsaurin ra'ayi
fati ka ce ba za ka yi rawa da ita ba ka ce ba za ka je fati ba ka yi ce ka ce inda da maza da mata za ta karɓar wani cika ta bai da tsoron ra'ayi wani tsoron ra'ayi sunansa mace ce ita da hijabi za ta yi ake ta bai da tsoron ra'ayin addini ga kalmar tsoron ra'ayi kai a gurin ka sanar sai ce iya kuma wuri na hane da tsaurin ra'ayi na addini da wuce iyaka amma shi na da nufin girma dokokin Allah ake nufin shi da mai to kaga kalma ce da take yawo wasu suka cafe ta suke ta maimaita ta to na shi wanda da kullu shi na saboda ba ilimi dan galibi wasu cafe kalma ba da ilimi ba musamman ba yan jarida musamman yan jarida wasu yan jarida sarrafa su tana da karanci karance saboda kalmomin da suke ji suna yawo a manya-manyan kafofin da labarai na duniya yadda ake fassara abubuwa sai ka su kuma suke fassara nasu yadda suke fara haka suke fara maimakon ya bibiya abu ta yadda zai dace da addinin sai dace da al'ummarsa da al'adarsa ta dare haka ake fara to haka ake fara wani tabi kulle shi na wannan hanya ce ta wanda baya tunani inda shayatin da yuru da ila abu ya yi biyu jadiyo da ila fatuhu innahu la mushrik Allah ce lalle shaydanu da mutane da shaydanu da aljanna da yuru da ila abu ya suka yi wahayi zuwa waliyan zuwa ga masoyansu wato suka aika da sabani zuwa ga masoyansu liyujadilukum dan su ta jayayya ya ku kafi ku daki ku tsaya a kan tafarki gaskiya ina fata ko ku ce za ku musu da to lalle za ku fara cikin shirka da yin suka fara ina fata ko ku ta wuce saboda wannan da yake yujadilu fillahi bi ghairi ilmi wa yattabi kullu shaytanin marid mutum ne da karan kansa shi ya bace tunda yana rayuwa a cikin duhu ba da ilimi ba sannan kuma yana kokarin ya ga ya batar da wasu ya yi nasarar da jan wasu zuwa ga halaka sannan kuma bayan ga wannan yana bin dukkan wani shaidani wanda yake mai tsaurin kai saboda ya haɗa zulumatun ma'awa ba malamai suka ce duka ɗaukakin kafirai waɗanda suke ja da addinin Allah suke ja da gaskiya suna ƙarƙashin wannan aya haka nan waɗanda suke rinde manya-manyan bidiyoyi suke ƙoƙarin sai sun kafa su sun yada su a cikin al'umma su ma za su shiga ƙarƙashin wannan aya domin galibinsu kawai ɗan ita zai zai yan an shata ne ba hujja ce suka riƙe ba sun ji ana faɗa da suke fita ba galibi za ka samu hujjar yan bida wata hujja ce wacce take a kala alai har da wa shari hujja ce da an daɗe da yi mata kaca-kaca a duniyar ilimi ba sai ka samu ita ce yake ta maimaitawa ba wani bai san cewa wannan hujjar jini ta daɗe a gabarta ta daɗe a gabarta الحافظ ابن كثير كشف لنا آية وهذا حال أهل الكلام والبدع والنشيد حال وأبو تامة عن البدوء المعرضين عن الحق ولن سكي بجليه والإسياء المتبعين للباطل ولن سكي بالكرياء يتركون ما أنزل الله على رسوله من الحق المبين سكي بركة من الله يسوكر ومن زنسى نغسكير بتكي بين بيا ويتبعون أقوال الرسل الضلالة سكي بمغنغنين شبه النبتة الدعاة إلى البدع ما سكر أدواء بالروح بالأهواء يسر الزوجية والآراء تقول الرأي فتعالى وجهة التي كتب عليه أن قدر ولنا شيئان عليه الذي عليه هو شيء شيئان ويتبع كل شيطان كتب عليه أي قضي عليه وقدر عليه أن قمت مثلا أن قدر مثلا أنه شيء وشيء ولا شيطان شيء ما يقوم وهو من
koma zuwa ga wannan shaidan wanda duk ya rubuce shi fa'annahu shi ma da koma zuwa ga wannan shaidan saboda duk wannan damiran guda suna koma zuwa shi wannan shaidan an kaddara shi wannan shaidan cewa shi wannan shaidan duk wanda ya rubuce shi wannan shaidan fa'annahu to shi wannan shaidan yudilluhu zai batar da shi wanda ya rubuce shi saboda ka dabiri zai koma wanda zai yi rubuwa wa yahdihi zai ja shi wanda ya rubuwa ila azab sa'ir zuwa ga azab wata sa'ira saboda ka dabirai guda shida ne cikin ayar guda uku ba guda uku suna komawa ga shi shaidan guda uku suna komawa ga wanda ya rubuce shi za ka ga wanda ya rubuce shi كتب عليه أرجع كذا ولا يتجاه الكتابة الكونية القدرية ألا يقدر وسيار متابسة أقول كتابة كونية أقول كتابة قدرية كتابة كونية شيء الله سبحانه وتعالى يقدر ثم ولا وبقي سبحانه وتعالى يقدر متاشا cikin lauyin mahus ya san shi a iliminsa daɗin iliminsa cewa abin nan haka zai kasance wadda ita ce kitaba kauniyar kadariya kitaba shari'a ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayansa ya hukunta musu wani abu a shar'anci ya ce su bi wannan abu kutiba alaikum qisasu كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت كتاب غير الموت وسيلة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الكتاب وهو حر لكم والكتابة شرعية أم حكمتم أن شرعتم إذا كتابة قولية ولا أمن أرجع أن حكمتم دولة سيامة كتابة شرعية an hukunta amma ba dole ne kowa ne ba amma ka zaɓi ko ka yi ka samu kyakkyawan sakamako ko ka yi ka zama da mummunan sakamako wani shi ne bambancin su saboda ka aka ce kutiba alaikum siyam an rubuta an wajabta mutum azumi ba kowa ne ke yi shi akwai wanda suke yi akwai wanda ba sa yi ko wanda shi imani da shi gaba ko wanda sun yi imani da shi amma ba za su yi ba kaga nan kutiba amma ga wasu suka yi wasu ba su ba haka nan duka inda kutiba zai kuma take da ma'anar shari'a ko umira to wannan shaidan an riga Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta wannan hukunci na shi na kaddara tun fil azali yadda yake annahu man tawallahu wanda ya rubuta shaidan ya rubuta wannan shaidani sababin shaidan na mutane ko shaidan na aljanna wanda ya kangare wa Allah ya rubuta maganganunsa ya ce da shi zai yi koyi maganganunsa zai ɗauka to Allah ya riga ya gama hukunci ya gama yanke hukunci kuma hukunci bai zartuwa Allah man tawallahu to duk wanda ya rubuta shi fa Allah yudhillu fa shi zai bata da shi babu ta yadda za a yi kari da shaidan kuma ka samu shi ne ba zai yi ba duk wani abu da shaidan in ka kama shi ƙarshen mutum halaka ƙarshenta shi ne zai halaka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir Allah ce inna shaytana lakum aduwwun lalle shaytan baki fattakhidhuhu aduwwa kuma ku yi shi innama yad'u hizbahu kadai yana kira ƙungiyar sani jama'a sani ila alam sa'i zuwa ga yau nasar sa'i don su kasance daga ma'abuta wuta saboda kan wanda ya kama shiga to ya kama halakarsa ba ta yadda za a yi wuta shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala a wasu wurare ya yi hari a wasu abubuwa ya kan nuna cewa wannan aikin shiga wannan aikin shiga wanda mutum Allah ya magana da giya yake cewa inna
aikin shi ne bacci ta nemo na kasance shi babu ta yadda za a aikin shi ne ya zama a kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan yi hani ga wasu da wasu game da wasu al'amura sai ya ce haka shi ɗan yake kada ku yi قال لا تأكلوا بشمالكم ولا تشربوا بها فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها kada ku sha da ci da dama ku sha da hannun hagu ku sha da hannun dama afuwa ko ku sha da hannun hagu shaidan da yake ci ya sha da hannun suka ce jingina aiki zuwa ga shaidan yana da haramu tunda babu wani alkhairi tare da shi babu wani alkhairi tare da aiki Allah ya riga ya lalace shi la'ana Allah ya nisanta shi da rahama kwata-kwata ya sa mai suka ce haramun da sha da hannun ka sha da hannun haramun ne ka ci abinci da hannun haka da hannun sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya sanya takalmi da yana tafiya da shi da mace ka ce ne da kuma sa da domin wannan aikin shi da tafiyar takalmi da wani aikin shi da wani idan babu da runa wanda ga wasu tana da ruwa ta gaba da sana da ruwa tana ruwa tana hukunci ta ruwa a rikin kawai haka nan kawai wani gari cire takalmi da za ta da musibar duniya da inda ba ta amfani sai ta zai shekara za ka gani wani yana tafiyar da haka shaidanin can suka yi wa yadda mai kulla shaidanin can bakin haka suka yi to shi ma zai yi ba su kai da sami da kuma ya da sasa ai aske da rabin kai da bar a wawo ya kai bakin kai kamar ya su kuma ko da su a wani yana wani karka da kai kamar jangwal ba da kai kaga wani tafi kulla shi da ruwa da zai kama irin wannan ya zo ba zai labar zai kai labarin a cikin littafin al'itiqan na Suyuti ya kawo magana daga Mudari ibn Ibrahim yake cewa ya tambayi al-Husayn ibn Fadl yake cewa kaka fitar da karin maganar Larabawa daga Al-Qur'ani maganar Larabawa da Larabawa kaka samu wasu asali daga Al-Qur'ani Larabawa suna cewa man a'ana zaliman sulita alayhi wanda zai taimakawa a zalimi wata rana da za ta ci gida kai zai kuma kama shi to idan a nan a alƙur'ani wata aya take da kama da wannan shi ne ce masa da bara Allah kutiba alaihi annahu man tawallahu annahu yudilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir kasha ce duk wanda ya tawallin shedan ya rungume shedan ya da garin kuma ka da shi ka abinci da shi ta ba shi taurarka da soyayyarsa shi kuma a lokacin ne zai kokari ya ga ya sunta maganin kasa ya ja kuma wata azaba kan gidan gayya kuma kai ko kuma wato jara ta cikin ya sannan Allah ci gaba da cewa ya yi wannan يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد
وأنبتت من كل زوج بهيج. الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس يا متاني إن كنتم في ريب من البعث إذا كنت ظننتم كنا شك تاشي ما يموتوا فإنا خلقناكم ونلقون مكان من تراب نسعى ثم من نطفة سنة ورمني ثم من علقة سنة دنجني ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة سنة يرزقك لتكفير حتى وجب بتكفير لنبين لهم نبين لهم ونقر في الأرحام ما نشاء ولا تبتر أبنه كذلك المعرفة إلى أجل مسمى وأنه جيد ثم نخرجكم طفلا فنكم تبلغوا جاهلين ثم لتبلغوا أشدكم سنا منكم كي يتكرروا منكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا لن يكي كحال التفريقان ولا أقول شيء سجبا وترى الأرض حامدة وذاك النساء في كسسا فإذا أنزلنا عليها الماء جمع تسوكر مثل الماء اهتزت سيتا الكذا وربت تقوم وأنبتت من كل زوج بهيج فأينهم يتبقوا ونسلوا بمن شاء أنا أقول سبحانه وتعالى يا لكم وغير تبتت لنا القيامة ومن تائر شكر كلي ولا بيومنا النبي صلى الله عليه وسلم أكثر أكثر سكوت كاملين وقل القرب شيء تبتت دوالي ومن سبحانه وتعالى وجهه سوى شيء كأي يتجد sannan rukuni na biyu ko aƙida ta biyu ce aƙidar cewa bayan mutuwa akwai tashi da misali waɗanda abubuwa guda biyu kusan dukkan wani abu da aƙida ya fi da su sau da kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ne kafirai suke ta jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam akan su sama da komai shi ne ubangiji subhanahu wataala ce akwai cikin mutane masu jayayyar da ba su da yi sai mulaka sai bin waɗansu shaidanu kawai wasu kanan da yawa Allah daga cikin irin jayayyar da suke akwai jayayya da sha'anin tashin tafiya suna jayayya da sha'anin cewa akwai alƙiyama bayan mutuwa wato akwai tashi bayan mutuwa wanda rabu da nan mafarar wanda sai ya kalma ƙarfan ya shaidi da zama da yau cewa zai tashi da wanda zai tashi waɗannan kasusuwa bayan sirrin dige bayan da su dawo su koma ga mutuwa wannan shi ne ana ubangiji subhanahu wata'ala yake bayar da hujjoji na hankali wanda hujja ce ta hankali wanda idan mutum ya tsaya ya nufi a kanta zai tabbatar da cewa idan ne tashi bayan mutuwa ya fi komai sauki a wurin Allah subhanahu wata'ala ya tashi mutum bayan mutuwa